Jazuli. Jazuli. Amma mana. Jazuli ko bacci kake? Amma mana. Ana ta kiran ka kana ɗaki. Mamana. Haba mamana, me kwan kice jazz sai ki ringa cewa wani Jazuli, haba mama. Kai da Jazulin ko aka yanka maka rago. To ni na canza ni yanzu. Ni kwanciyar taka ne min yawa. Kai ko irin masu tallan gyaɗan nan ƴan mata irin na layin nan. Ba na gani kana da budurwa. Ka san me nake so da kai ne? Me yake so mama? Na fi so ashe in ga ka samu budurwa wacce za ka aura. Ko irin ka lalubo ko irin masu tallan gyaɗan nan ka lalubo ta ranka ce mu mama ga mace zan aura. Kaga wancan ɗakin kai fa na ajiyewa ka lalubo a aura maka in gyara maka ɗakin kai zaman ka a ciki. Eto mama har yanzu ya duba nake amma ban samu wanda nake so bane amma mai tallan gyaɗa ba sai ka ce wani ka san me wannan fufu ɗayan da kake sai in ga kaman ni din ne lokacin da nake karama amma kai har yanzu ka kasa dan zabo kalar ka sai nake in ga ka samu ka zo an abin nan ai dole mama har yanzu ya duba da nake yi ne na fi son ka miki kalar ki wa alaikumus salam yata sannu da zuwa ke shi a hanya yau alhamdulillah tashi mana kai kuma ka karban mata jakan ka kai mata daki ko gashi mu je ciki kai sannu da hanya shi ke yau ikon Allah wai dama muna da irin wa'annan a dangin nan namu amma ake cewa je in nemo mata Allah alhamdulillah Allah na gode maka ga mata har gida Wada. Ana buɗa mai gida. Ya gayan nan ba su kawo mana sauran kuɗaɗen nan ba? Wallahi gayan nan ma ada tun da yi Abuja har gobe bai dawo ba wajen sati uku. Kuma leda huɗa ke mu. Kamar yaya tafi Abuja? Haka da tunani da kake bada kaya ba kuɗi. Ai mu namu. Kai kowa ya ci ya ɗin mage fa sai ya amansa zai dawo ai. Zan sa a mana sandin ɗin shi ba. Ya kake abu kaman yaro? Na karkar. Harkar nan ba shi ka sha hankali. To ayin ka duba yanzu zaka yanayin market din mata canja na kafa na tsare da kai na fa na zauna ba wani yaro wanda zaka ba ya hada ma ku duk yan sholisho ne da madara Kai kuskure. a na ci ba Allah da bada kara Ko ka kiyaye. Allah da za Ka rika sanin me kake. za a fitar da su karka da Harkar nan kashi an kare ba shi a wannan harkar. insha Allah na ga ma zai Zakila me kace? Kai? Isa ba na zo da madara sa saboda ba ruwa na in na ci a bani wuyi din ma ba a bani. to waye zai baka kana dan shaye-shaye ka tashi rushe ka sha madara ai man daidai da ya sa na zaɓi madara da wata wiwi a raka sha madara kamun wajen masu ita ke Kar Allah ka fara yin mutane. kamun gaskiya na faɗa Waye ce kai magana? ta fi daɗi oga don ana magana ta hankali sai su sako bai idan muna magana ku daina sa mana bai ko kaga madara muke sha kaga duba abin da ke na madara nake sha to saboda hayan da kuke kudin ba su haduwa saka ni gaba ɗaya ma ba zan tambaya ba balle ma zuwa ce mun wani kalewa ne ko ba haka bane na dinga zuwa da kuɗi na Kai ai dan gidana ne baka da matsala. kullum muna zuwa boda Ko baka da ɗaya kuɗi da za za a a iya ba ma. mu shahe da mu ta kunna sigari to ai kuma dai kana gani da yadda market din take tafiya ni ba a nisa ba wani madu da haka ne ƙara madara
ba konan tun da nake yawa cikin tashan nan akuya ce na zo nan da ita daga ƙauyen na zo a siya dan samu abin da na rike nan guzuri a cikin ajiyuna ka san shi me siya kake nema kenan me siya nake nema ka dai gane shi kenan ba ka da matsala ina da oga mai gida gwada yanzu nan zai siya ya sauke mu gwada mana ni ina nake jin gwada kadan gare ba ka da matsala da shi kawai zo mu je in kai ka gurin sa mu je ku dauki akuyan mana to labun ya ban mamaki. Me kenan? Ko da ma akwai irin ku a dangin mu? Akwai mana. Me ya faru? Wala babu komai. Kai da baka ziyara? Kai da baki ziyara. Ni ba gashi nan na zo ba? Eto. Ni ma din nan zo amma nan ba da jima ba kaɗan. Haka zaka ce ai. Amma dai Allah ya sa ba kwanan nan zaki tafi. Ai zan dan jima gaskiya anan. Kenan kin dai da nan da dindindin da zama dai kenan. To haka ne na dai dawo amma zan koma. Alhamdulillah Allah na gode ma. Alhamdulillah. Me yasa ka nuna farin cikin ka haka a fili? To ke banda abinki dan uwana na jini ya zo. Haba ke jini na fa. Haba dan uwana na jini ki zo kuma ban nuna farin ciki na ba. Ina zan nuna farin ciki na? Haka ne. Na jimawa kaman ta aike ka. Ta aike na amma an jima kaɗan zan je. A'a ya kamata ka tashi ka tafi yanzu don ba na son ran mama ta kwanci. To shikenan ai gani nake idan zan tafi gani nake kaman tafiya zaki ni. Ni ko ina zan je? Ina nan. To shikenan ba da ma bari je. Yau ma abinci ma zan yi mana ma kafin ka dawo. Sai yau ki zaki mana abinci. An gama bari je dawo yanzu ma kwa. Shikenan sai ka dawo. To. Oha. Ga. Sabodi. A aka yi. Da karuwa ce da gani abin da kan fulani a hanya. Me kauye ne ko ne? Dan kauye ne digidin ma kuwa. Karuwa mai kyau ce. Wallahi akuya ce mai goma kuwa. A ce kayan kalli ko farko sun san ya shigo. Ba za kuwa ba za. Gore shi. Ma'azza ba hankali. Kai. Irin yaran nan ba ku faɗa musu muhimmancin ma'aikata ko? Aba wala. Ai an muna nan ba kai kai. Assalamu alaikum. Yawwa. Ga wannan Wuce can. Kai da kai na. Ga aikin mu ne ba. Aikin Hankali. kaga kai Hankali. mata hankali kana tun kuɗa ta cikin ɗaki Ka shigo ne fa. Ya ga ce hankali. ya ne ki ba hankali ko an zama ba tambaki anan ba. Da aga ne. ni dai da na shigo garin na an sauke na a tasha ina zuwa sai nake tambayan da ake siyan akuya bako ne na daga ƙauyen maɗaci Ta ka ce ko aro ta kai? ka ganni da abu ka ce ta tambaya ma kake Ya aro ba zan tambaya ko. tambaye ta Ba na san zabuwa ne ai ga gane ai. a ba zabuwa ce wannan shahu ce Ba ya rufe samar. ba rawa ne zuba ne Ba ba ta wata tafarki sun sa wahala ta bane. ga gane ai. Me za a ba shi a ji a yi da ita? Kawai da rage me za ka yi. ba ta gyata ba ce ko ta mai da tun hula Kai. Na rantse da yake sarkin da yake musa zan babbauɗe ma kuma zuwa nan. Mai gida ya wannan zai dinga irin wannan a gaban ka. Allah ba fa da kai nake magana da mai gidanka nake magana Ga wani tawo. nawa na gaya maka ba ta mai da tun hula ba ce ko ta Saboda gyata mun yi ba ko fahisa za mu siya amma ban da haka kai kasar ba za mu ba ka naira. A gaban mai gida ake maka ne ban da haka sai ta ma hanya da. A gane a kawai sai ku sai ta hanya ni ba ki ba ni ba mashin ba ni ba mota ba ni ba ki sai ta da hanyoyin da la ilaha illallah muhammadur rasul